Da abincin saurin kan Lawani, ko wuta kai Allah ta musallaci. Da kungiyar kundin muryar mawakan Arewa wato Northern Hausa Singers and Film Production ta shirya. Da azumi. Zan iya samun rancen kuɗi a wajen ruwa ko 200 ce. Allah ne magana take. A tawo mana da siga. Tardi zan baki san halin da nake ciki bane. Dan jummai nawa kuke sai da buhun siga ne yanzu? 30 da nawa? Da 800 a rike shi a dakata da sai da gaba ɗaya nan duk mutanen mu na kira kasuwa babu sigan nan a rike shi. So nake kai 40 ko 45. Muna samun korafe idan wannan watan ya zo wasu daga cikin manyan dilolin mu suna ɓoye kayan masarufi. An sai muku da taliya 300 kun ce yayi tsada. Kwanan shinkafa 2000 amma ku ce ta yi tsada. To nawa kuke so mu siyar? Wannan aikin mu ne yaƙi da cin hanci da rashawa. Da azumi. Al'umma suna ta korafi dangane da odar Alhaji Babba. Duk wanda muka kama ko da shago na wani a matsayina na shugaban 'yan kasuwa lalle in an same shi da wannan abu na ba daidai ba za mu to hauka ake yi shi da haka ya tara kuɗi. Azumin ya zo lokacin da za mu zo mu yi wa takami yadda muke so mun tara kaya a sto billahi la ilaha illa huwa ni ba zan yi. Mutumin nan fa ina jin bakin ciki yake da kai ranka ne. Wanda abin talaka yanzu duk girman buhun shinkafa baya wuce 26,000. Ba wani maganar abu ne shine buri na a ce buhun shinkafa yanda azumin nan ya zo kamata ya a ce an sai buhun shinkafa 50,000 ko ba 60 ma haka. Da azumi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusashe mu da cewa idan ka samu faraga ko yaya ne kada ka manta da makocinka. Ba ka da azumi kai ba ka jin kunya. Lawani. Me ya hana ka ɗaukar asibiti? Wannan kada ya ce gobara yake a shagon nan. Me nake gani haka? Naira ɗaya bana magani. Ana cikin rayuwa ce. Komai ka rasu ba ya ka bada lamba a baka lamba. ƙorafe sun yi yawa game da abin da ya shafi ƙarin farashi daga ɓangaren ka da muke samu. Maganar kayan da ake fi tsohuwar oda ce. To ne babba baka ganin watan da muke ciki yanzu mun shigo cikin wata na Ramadana? Allah ya hore mu, Allah ya buɗa min yanda zan yi shikenan gaba ɗaya an zo an sani a gaba to babu komai wannan ma ɗaukaka ce. Da azumi shirin da azumi zai ringa zuwa muku ne sau kowane sati. Za mu ringa kawo muku wannan ƙayataccen shirin a YouTube channel ɗinmu mai suna Dangi Hausa TV. Don haka ku je ku danna subscribe tare da ƙararrawa ta yadda za ta sanar da ku da zarar an ɗora. Kada ku manta sunan wannan shiri da azumi Ramadan Karim.